faɗa mani wani abu yake matuƙar damuwa. Wai fa kaka ta ce babanmu ya bata gona ya ce idan har na girma ban, amma wai tsohuwan nan na faɗa maka wai a halin yanzu gona nan ba ma magana da kwata-kwata ba. Ai ba ya gaya maka wallahi. A wannan lokacin ina jariri, lokacin ina kwance akan gado da suna faɗin magana. Akwai lokacin da na taɓa zuwa zama haye teku, ka ci na lokacin? Na ji dai labarin da yance ka yi tafiya. Yau na yi tafiya wannan lokacin. Lokacin da ni da budurwata ne haka muka tafi, to muna zuwa bakin tekun haka kawai sai jirgin da yake hayar da mutane da kuma a lokacin sai ya samu matsala. Mutumin a ce na tuno da lokacin da muna samari. Kasan da ɗan mandula ne. Ƙwarai mako. Na ɗan mandula ta ba mai iya wannan dina. Ƙwarai mako. A lokacin nan kawai mutumin a raina ya ɓaci. Kawai na zaro mandula ta na naɗa ta. Na naɗa mandulan nan na fesa ta kan saman ruwan tekun da fesa hayaƙin da ni da budurwata da waɗanda muka rasa jirgin da za su haye da za mu haye a lokacin. Na dai muka maƙalƙale akan wannan hayaƙin mandula da ya tsallaka da mu. Kan hayaƙin muka tafi. Wato ina ba ku labari wannan ɗan taƙaitaccen labarin da kuka ba ni ma ya sa na tuno. Kun san kaka na sarki noma ne. A wai ma bai sani ba. Mu muka san da to mun yi da ba na yana ba ni labari. Sarautar kaka na ta noma idan ta motsa. Ku sani cewar gandun da yake nomawa ya kai nisan daga Kano zuwa Borno. Rana fata dalle. Gona da ya ɗauka tanyar sa da ya asara da ya gona ta ke fitowa. Kamun ya kai kunya kuma ta kunta kai. Su baba na sun dabi a baya suna yankewa. Kadan laga fara can ya kira ni a waya ka gaya bangaro ya kore na hankali shi wannan ya hauta kan hayaki ya haura teku shi kuma wannan yana jariri wai aka faɗi magana kuma yanzu ke wani wani dai magana ku gaskiya.